sunan Allah na takwas shine sunan Allah al-muhaimin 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 shine ismin da annabi ce a rinka karanta shi in mutun ya dawo wanka in ka shiga bayi kai wanka wankan farilla ne ko na sunna ne kuma na tsafta ne na jin dadi kana zama daki kana sa kayanka sai ka zauna ka sunan Allah al-muhaimin ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin kafa 100 daidai yace duk wanda ke haka Allah zai haskaka zuciyar shi hasken Allah zai tabbata a cikin zuciyar shi ya muhaimin ya muhaimin haka annabi ce haka yace mu rinka yi in ka dawo wanka a bayin kana fitowa bai shiga sai gufranaka rabbana alhamdulillahi allazi azhaba anil adwa afani kan kaje dakin sai ka ce Allahumma dahir qalbi min arriya'i wan nifaqi wa min ru'yatil ghairi wal ghairiyya Allahumma dahir qalbi min arriya'i wan nifaqi wa min ru'yatil ghairi wal ghairiyya to sanan kana so shiga daki kana ka sa kayanka inda ka tsaje kayan kana ta ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yace kuma wanda kuma ya dawo mai na karanta wannan sunan al-muhaimin din nan kafa 145 kafa 145 kullun kabiya kullun kabiya annabi yace shahada ma ya qul kauni qabla wuqu'ihi Allah zai rinka nuna maka abubuwan da zai faru a cikin halittu tun kan abin ya faru zaka ganshi zaka ji shi zaka san shi zaka zama ka shi in kana biya safa 145 ya muhaimin kullun kuma so dai kurin ya muhaimin in kana neman ka zama ka shi ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin ya muhaimin